Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A halin wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi, Mansu'atu fi ilimin ramli wal hisab. Mai magana naku a Saidi Rufa'i Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Futuhi lamunin Ahmadu Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala. Mun gode wa Allah da ya ba mu iko da dama ya kuma ara mana lokaci muke ta nishaɗantar da 'yan uwa da karatuttuka. Alhamdulillahi. To, mun ɗauko karatunmu akan bayanin gidajen aure, wadda musamman malaman falaki sun sani muna da gidajen aure guda 9, adadin ƙarshen ƙirga na lissafi kenan. Sannan duk wani wanda zai zo ya rayu ya sha'awar yin aure, ya aure ko musulmi ko kirista ko ma wanda bai da addini, to ko ya sani ko bai sani ba dai yana ɗaya daga cikin wa'annan gidaje guda 9. To kaddarar aurensa da matar shi tana ɗaya daga cikin wa'annan gidaje guda 9, wannan ko ya sani ko bai sani ba fa. To alhamdulillahi, soyayya da ƙauna da kuma faila shehu, gashi nan muna ta fayyace muku abin filla dalla dalla. Mun muku bayanin auren gidan ɗaya, yadda ake haɗuwa da yadda ake aure da yadda ake zamantakewa har rabuwa. Mun muku bayanin auren gidan biyu, shi ma da yadda ake haɗuwa a soyayya da yadda ake yin auren da yadda ake zaman shi ma har to haka dai muka ɗauko muku auren 3, auren 4, auren 5, auren 6, auren 7, yau gashi muna auren 8, wanda muna sa ran insha Allahu tabarakallahu wa ta'ala gobe Laraba za mu kammala wannan karatu na gidajen aure, sai kuma sharhi ko ƙarin bayani da zamu biyo baya da shi. To kai tsaye dai yanzu zamu muku bayani ne akan auren 8. Wato auren 8 aure ne wanda Allah yake zaɓen mutum biyu, wato saurayi da budurwan kenan, masu kama da juna, sannan masu wato ainihin kuma bayan kama da juna sannan suna da kama da sufa, sannan suna kama da hali. Wato mutane ne da zaka samu in ka gansu zaka ga suna kama da juna, wallahi yadda ka san kamar ko ƙaninta ne ko ƙaninta ne kuma shi ɗin yayanta ne. Allah yakan wa ma'auratan 8 wannan biyuwar, in ka gansu dai zaka ga akwai dacewa ta shi ɗin ya dace da ita, ita ɗin ta dace da shi. Shekarunsu za su kusan zuwa ɗaya amma shi ɗin ya ɗan ɗara ta shekaru. Wannan na farko kenan. Na biyu zaka samu auren 8 wato wasu irin mutane ne wato masu nutsuwa, masu hankali, masu wato ainihin tarbiya. Sannan wasu irin mutane ne wanda zaka samu kuma dukkansu wato yanda ba sa son surutu, ba sa son hayaniya, ba sa son fitina, wato masu son zaman lafiya kenan. Sannan auren 8 zaka samu wasu irin mutane ne wanda Allah yake sawa ra'ayinsu ya zamo iri ɗaya. Irin abin da take so irin abin da yake so kenan, irin kalan kayan da take so irin kalan kayan da, irin abincin da take so irin abincin da yake so, ra'ayinsu dai zama iri. Sannan a hali zaka samu halayyarsa ta zama iri ɗaya. In mutumin kirki ne, mutumiyar kirki ce shi. In mai tausayi ne, ita ma mai tausayi ne. In mai tsafta ne, ita ma mai tsafta ne. A gani ko? Sannan in mai haƙuri ne, ita ma mai haƙuri ne. In mai hankali ne, ita ma mai hankali ce. In mai yafiya ne, ita ma mai yafiya ce. In mai kyauta ne, ita ma mai kyauta ce. Wato zaka samu kusan kwatankwacin halayyarsa da ɗabi'o'in shi, kwatankwacin halayyarta da ɗabi'unta, kamar an tsaga kara ne. To Allah ya musu wannan tagomashi na kyautan. Saboda haka a wannan yanayin Allah yake haɗa su suke ƙulla soyayya. Soyayyar auren 8 wato shi saurayin ne yake ƙwaƙulo budurwar cikin ikon Allah, yi duk yaƙin da zai yi ya ƙulla soyayya tsakanin shi da ita, ba wai wasu ne suke haɗa auren ko kuma wani sababi ko wani dalili na daban, a'a, ɗaya ne yake kallon ɗaya bibi ɗaya har su ƙulla soyayya tsakaninsu. Saboda haka shi yasa babu wani wanda zai ce ma shi ya haɗa auren ko shi yayi dalilin auren ko shi kawai sai dai a ga soyayya ta bayyana kawai, ai wane yana son wace. Wannan matakin farko kenan. Bayan nan auren 8 akan soyayya, tsarkakakkiyar soyayya mai kyau, wanda zaka samu in ya zo hira to zaka samu sai ka samu wani space ma a tsakaninsu.
baya taɓa yarda a soyayyar su ya kai ga yana iya taɓa jikinta, balantana ma har wani abu ya shigo na saɓon ubangiji. Shi kansa yana kiyaye wannan martabar tata, ita ma kuma ba ta yarda ta sake dan tana son shi ta bashi damar da zai iya taɓa jikinta har ma wani abu ya faru. Kowa yana kiyaye wannan martabar da Allah ya masa. Saboda haka kuma zaka samu soyayya ake yin madarar so fiyo, yana son ta zunzurutun so har cikin zuciyarsa, ita ma tana son shi zunzurutun so har cikin zuciyarta, sannan kuma ga girmamawa. Za ga yana ganin girmanta, yana ganin kimarta, yana ganin mutuncinta. Ita ma kuma haka za ka samu tana ganin kimar shi da mutunci ta da kun san wani abu, wallahi lazi auren takwas za ka samu hata yan uwanta da danginta mijin yana matukar girmama su kamar me. To haka kuma ita ma duk wani abu da ya shafe shi, abokanansa ne, yan uwansa ne, dangin, zai zama tana son su, tana ƙaunar su, kuma tana girmama su mutuƙa. Alhamdulillah, wannan auren takwas kadai Allah ya wannan tagomashin. Wallahi lazi kaga mace a kanka da ta girmama dukkanin danginka, kaga shi ma miji a kanki zai girmama dukkanin zuriyanku. To wannan shi auren takwas. Saboda haka ana soyayya, doguwar soyayya, kafin nan maganar aure ta fito. Sannan kuma ba a cika samun challenge na wato ƙiƙaƙa ko rikici ko hayaniya ko tashin hankali ko kuma ƙin wasu a ƴan uwa ko dangi ba. In dai soyayya ta bayyana, to alhamdulillah za a ce to wannan ana maraba da mijin da kika kawo, shi ma mijin da ce ana maraba da matar da ka kawo. Saboda dama na giya muku mafi yawancin auren takwas wato mutane ne, mutanen kirki, mutanen Allah, bayan Allah, kwatankwacin dai auren bakwai. Kaga mafi yawan auren bakwai su ma ai zababbun mutane ne wajen bin Allah, wajen tsoron Allah, wajen kamala, mutunci, kima, daraja. To haka auren takwas su ma wasu irin mutane ne masu kima, masu daraja, masu tsoron Allah, masu kuma bin Allah, masu kuma kiyaye dokokin Allah gwargwado, kuma mutane ne jarumai wanda ba su da tsoro a cikin lamarinsu. In sun sa abu suna so to sai sun ga ƙarshen abun. To saboda haka daga lokacin da wannan soyayya ta bayyana ƙarara, to shi ango saurayinka yakan samun goyon baya wajen ƴan uwansa da iyayensa da magabatansa. Ita ma in ta fidda shi a matsayin miji tana samun goyon baya 100%. Saboda haka ana shirya aure, kuma ana aure na kecere ne, kuma duk wata bidi'a da ka sani irin wanda ake a auren biyar ko a auren hudu, to ita ma shi ma auren takwas ana masa. Za a yi launching, za a yi dina, za a yi fansa, za a yi ƙauyawa dai, za a yi tea party, duk wannan bidiyo'i na abubuwa dai na raye-raye da sauransu nan na ƙayata biki duka ana yi. Saboda haka miji yana iya gwargwadon iyawarsa na haɗa mata kayan aure na kecere ne, ita ma tana iya gwargwadon iyawanta na fitan kecere ne yanda ya kamata. Bayan nan ana yin aure cikin salama, cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Bayan an yi aure, wato ana samun kyakkyawar fahimtar juna da zaman lafiya tsakanin miji da mata. Sannan kuma wato auren takwas ko maƙiyinsu ne kai sai auren ya burge ka. Wallahi kuma ko a wajen soyayya ko kai maƙiyinsu ne ko sai soyayya ta burge ka. Saboda mutane ne wanda kowa yana jin tausayin kowa, kowa yana jin imanin kowa a cikin ransa. Sannan ana wani irin zama ne na soyayya yadda ka san kamar irin ake ganin India film ko kuma irin film ɗin soyayyan nan. Wallahi haka za ka ga. So ne, madarar so da ƙauna Allah yake zubawa madara a zuciyar miji na matar, ita ma haka matar. Komai za ka samu suna yin tare. In wanke-wanke ne za ga suna yin wanke-wanken tare. In girki ne kafin su fara 'ya'ya za ga tare suke yin girki. Sannan duk inda ya dare bai dawo ba tana neman shi, ina kake har yanzu baka da gida, kamar yaro karami. To haka shi ma kwanciyar hankalin shi a ce tana gida. Duk inda ka je ta anguwa to bai da tsuwa, bai da kwanciyar hankali. Gani yake kamar ta tafi ba ta dawo gidan shi ba. Wannan sai auren takwas. Saboda haka auren takwas haka ake wannan rayuwar, kuma sannan har albarkar 'ya'ya ta sauka zuwa a fara haihuwa. Ana haihuwa maza da mata a auren takwas, a cakuɗa ake yin su. Kuma Allah yakan ba wa masu auren takwas 'ya'ya kyawawa. Wallahi lazai ko da su ɗin misali ba su da kyawun, alfarmar auren takwas ɗin da suka yi, wallahi 'ya'yansa sai sun zama kyawawa. Zaka fararen yara ko kuma ma baƙaƙen ne dai ga sunan gwanin sha'awa kuma masu jini wanda dai zama suna shiga ran mutane. So da haka auren takwas aure ne wanda yake da kyau, sa'idin aure ne, kuma aure ne wanda yake da albarka a cikin shi kwatankwacin auren hudu. Aure ne wanda yake sanya albarka kuma kwatankwacin auren bakwai. Auren yana da albarka kuma aure ne wanda ba a rabuwa. In dai aka yi auren
to sai dai mutuwa ta raba. Kuma aure ne wanda miji in ya riga yi auren takwas fa baya iya mata kishiya. Na farko so da ƙauna zunzurutun da yake mata zai sa ma ba lalle ba ne ma mace ta burge shi, balantana har ya in kuma har tafiya ta yi tafiya an yi 'ya'ya 4 zuwa 5 wala Allah yana ganin yanzu ya kamata ya mata aboki ya zama ta fara tsufa, to ko da ya yi yunƙurin ƙarin auren wallahi lazi wasu dalilai za su hana, ko a shawarce a ce masa a ba aure ne ya kamance shi, ko kuma ya nemi ma wadatar da zai ƙara auren ma ya rasa. Shi auren takwas ba a yin arziki mai yawa a cikin shi, amma alhamdulillahi ana rufin asiri. Auren takwas za ka yi samun gidanka ɗan daidai wa da ɗan ƙarami, za ka yi samun yar motar ka ta hawa yar ƙarama irin stalin ɗin nan, sannan za ka yi samun sana'ar ka yar daidai za ta ringa ciyar da kai kuma tana ɗan baka wanda za ka taimaki mutane. Amma kai ƙaton gida a auren takwas bai yiwa, kai ƙatuwar mota a auren takwas bai yiwa, kai manyan kamfanin niga a auren takwas bai yiwa, ka je haji ka kai matarka haji, ka kai iyayenka haji, ka kai yan uwa haji, duk wannan baya yiwa a auren takwas. Wannan kake so ka tafi ka je kai auren 5. Shi auren takwas ana samun kuɗi ne daidai wa daida. Yawwa asirinka bai rufu kirif ba, kuma asirinka ba a tone yake ba. Alhamdulillah kana cikin rufin asiri, kana cikin wadatar ubangiji. So da haka auren takwas haka ake zama, wallahi tallahi har ƴaƴan naku su kai ƴan mata, amma gashi nan yaran ku sun zama manya amma soyayya bata yanke tsakaninku ba. Wannan kaɗan daga cikin misalin auren takwas kenan. So da haka ya ku mata wanda ba ku da buƙatar a muku kishiya, kun fi son in kun yi aure ku samu auren da ba za muku kishiya ba, to kawai ku nemi auren takwas. Duk mijin da kuma yake da ra'ayin mata biyu in yi aure ya ƙara mata, kuma a rayuwa cikin daula, a rayuwa cikin walwala, cikin rufin asiri, cikin facaka, to ya nemi auren 5. Duk mutumin da yake son yi aure mata ta ji tausayin shi, ta masa biyayya, temar kaza temar kaza temar kaza, bata ki ta ɗauki ranta ta bayar ba, in ba ta da shi in bai da shi da ta nemo ta musu cefane, to ya nemi auren 7. Ya nemi auren 7. Kowanne aure da advantage nashi da kuma disadvantage nashi, kowanne aure da alherin da yake cikin shi da kuma sharrin da yake cikin shi, ka gani ko? To saboda haka wannan shi ne kaɗan daga cikin bayanin auren takwas. Shi auren takwas tun daga farkon shi, tsakiyar shi har ƙarshen sa alheri ne a cikin auren, albarka ne, arziki ne. In ka ga wani abu saɓanin abun da rai baya so ya shigo cikin auren takwas, to wallahi abu riji ne bai yi kyau ba. Dan duk wannan bayanin da nake muku na auren da nace bai da kyau, to yana tabbata bai da kyau ne fa in abu riji bai yi kyau ba. Auren da nace yana da kyau yana tabbata mai kyau ne fa in abu riji yayi kyau. Amma duk wannan bayanin da nake yi in kuma ya zama abu riji fa ba a samu majiza ba, to in mara kyau din ne munin yana munana fiye da yadda kuke tsammani. Sannan aure ne sa'idi ne bayanin sa'idantan shi, in kuma ya zama abu riji sa'idin, to auren fa sa'idantan yana sa'idantaka fiye da yadda kuke tunani, kuke lissafi. In aure mai kyau ne kamar irin auren 5, kamar irin auren 8, auren 2, sai ya zama kuma a buriji ma auren ya fito mai kyau, to kaga aure ya zama sa'idi kenan, to alheri kan alheri, albarka kan albarka, arziki kan arziki. Amma in aure ne ya zama mara kyau kamar auren 3, kamar auren 1, kamar auren 9, kaga ba su da kyau, kuma ya zama a buriji ma kuma ba a samu dace ba, to kaga masifa kan masifa, bala'i kan bala'i, kaga tashin hankali kan tashin hankali kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin bayanin auren takwas kenan. Mafi yawancin auren takwas sai dai in matar ta mutu mijin kuma ya ƙara aure, amma yana matuƙar wahala auren takwas kaga wai miji da matansa 2, sai dai in dama yana da matar kuma sai ya auro wannan a ta 2. Amma in dai auren takwas ta zo a ta farko, to kulle kofa take yi, domin kwatankwacin auren sai da Fadima ne alayhi salatu wasalam da auren sai da na Aliyu. Sai dai kuma bayan matar ta yi wafati kuma ka ƙaro, amma tana nan ko kuma sarauniya ce babu wata. Wannan kaɗan daga cikin bayanin auren takwas kenan, insha Allahu tabarakallahu wa ta'ala, daga bakin ɗan uwanku masoyinku As-Sayyidi Rufa'i, Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Fatuhi lamunin Ahmad Yarwa.